La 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 la. Da ce mun saba ki bani dama a zuciya, kullum zuciyata ta shaida da ke zai yi soyayya. Wayo ni soyayya mai kwantar da zuciya ciki yanayi. Zuciyarki ta zamto takarda ta zambiro, in rubuta miki kalma ta kauna na. Kin zamanto babi na zamanto mukulli, ke ce madubin sirrin zuciya da zan magana. Rayuwata in bakin zuciyata tana wahala, a dukkanin lokaci na dare kin zamanto fitila. Abinda zuciya take son samu dai a wajenki, a yayin da so ya bude kofar shiga zuciya. Na yi dacen farko na yi samu akan farko, ni Aisha ke ce wadda zuciya ke baiko. Na kasa barci cutar sanki ta sa ina karko, na baki kyauta da zuciya ta dai mayo baiko. Idan so amana ne a gare ni dai mayo baiko, na kara hakkin mai sona zuciya za ta kai sako. Abokanai yar da kawaye na faɗa dai a yo baiko, aboki na in karu na muje gida dai mayo baiko. Ina fatan ki amince kaunar ki ta zama jikina, na yi zituwar budurwa mai kyau mai rikon amana. Aminci ya tabbata dai a gare ki ke ce cikon burina, rahama kin zamto haske cikin ruhina. Na neman wata kalma wadda babu tamkarta a raina, babu daɗin kalmar rabuwa a jure masoya sannan. Ki kalli da hannuwana ki ce da kina sona, harshe da zuciya suke furta kalmar yabo. Na neman burina akan lokaci daidai, na neman burina akan lokaci daidai. A yore muna murna cikin dai zuciya. Na san ki dai ina kaunar ki zan bude zuciya, alkawari na ɗauka ba zan karya shi ba. Zan faranta miki zan nisan ci gaba, zan kwatanta miki zan nisan ci gaba.